da gaskiya. In aka bani kai bani da wani buri a duniya. Ki daure ni da so karki mini sama sama mai tarbiya. Ba zan yi ba. Halita ta da ta kyashi da gaskiya mu kai ne. Ki ban kauna da fitina na sa shani zani. Halitta ta da ta kashi da gaske abokai ne. Abin kauna ta mai cina da saka ne zane. So cikin jiki wani tarko ne da yake na da hanji. Baka kalli munin mai son ka ko an kira shi juji. Yaudara kamar wani kusa ne da yake ba mu kurji. Raɗaɗin sake sanya mutum ya bar gidansu ya nufi daji. Ki kula da ni kin ji na. A rashin hakan zai taɓa raina. A cikin jika na ji so kauna. Idanuwa su kan gwada fuskarki idan na rantsa idona. Haƙuri a shi gabari ba ne yana zuwa ga mai shi. Ban taɓa yin tunanin zan yi gamo da mai irin halin shi. San shi zana ce ba ma adadi kamar bugun numfashi. Kunnuwa suna jin kalmomin bakin shi masu taushi. A koda yaushe zan alfahari bikin halin kashe dar yan gari. Alakata da kai kai kokari kasantuwar uwa ne da jinjiri. Ranar bikin mu zan saka sari. Irin shigar da kafi so ka ganni da shi farin cikin ka nawa ne. Babban ne kai so daɗi in an yi maka duba. In yi mini yadda nake so na gode Allah shi karba. Wanda baya son ki ni ma ba na san shi za mu yi gaba. Na ce da kai kar ka damu kula barin ka samu. Mu haɗa kai kar aji mu mu raba sirrikan mu. Mu kwanta da hankalin mu tilas gani a bar mu. Gidan mu an san ka har